ina nake ne? A ƙauyen Marke kake. Suwaye ku? Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha. Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina sa shi, buri na ya cika. Me kenan? Burin aurenki. Mun yi aure har mun haihu da kai. Ba san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale gida zan tafi. Kai hakuri kar kai ma haka in ka tafiya zan yi. Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated. Allah ya shi tsakaninmu da ku. Babu wani abu a rena illa alkhairi. Wai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe. Kampa Motion Pictures, after the success of your Ajay, Halwa and Dakiman, brings forth another masterpiece. Mijin mace ne. To yanzu idan na yi aure, ba sai da kinin ɗin Subhanallah. Akwai sauran rana aka ba. Mijin mace biyu. Duniya baka san da ina zaka jaka ba. Jaka ba. Farin ciki baka san waye zai baka ba. Gaskiya burge ka zama mana ci gaba. Adalci ya zama mana haskar rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya. Alƙawarin na rike sai zai. Ko ina zaki je gimbiya. To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki? Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun yar ku. Bana haukan duk wani kalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku kadara ce daga wajen Allah. Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya saka fuskanci cewa mu fa kaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda ka kuma saura iris. Mijin mace biyu. A Shazalikan movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamila Nafsan, story and directed by the Whiskey director Alinuhu. Mai jama'a dan sambo. Ce mage ba ka san zama sai a sama. Kaga jan biro abu rubuta sharti. Zara idan ka ya fi dukar sanda. Allahu akbar. Kaga bagan da mai abu rufe kofar Kano. La ilaha illallah. Je shege. Gobe dan halaka. Wallahi zan so in ji tarihin mahaifinka. Domin in mutumin kirki ne to mahaifiyarka ta yi yawace kafin ka zo duniya. Ba komai. Wane ne ministan nan kuma me kece illarsa? Minista. Ba arabi, ba boko, ba mafaɗi, ba tsoro, ba kunya, ba gudun abun magana. Ba uwa, ba uba, ba malami. Ka ji tsoron duk wanda ya rasa waɗannan abubuwa. Wannan shi ne kadai. Ai yadda yake haka ne. Akwai bambanci abu guda biyu tsakanin ka da shi. Mu muna da hanyar da za mu haifar da matsaloli da makirce wanda zai ba ka mamaki. Baya da wannan karan na farin tafiya. Je dai kawai a shege ba shegiya wace kamar yadda ake raɗe a gari. Wallahi ba baban ya da ba sai yau. Kai da ka tafi kabar faye da kura. Jije ba ta rike ba. Waye je ya kashe matsalar gabansa. Sabon kashi. Za ka ba kowa sha'awa. Mun dai ga ɗirkaniyar da aka tafka a kashi na ɗaya. Ashe dai tsuguna bata ƙare wa sabo ba. Ya sai da kare ya sayi biri. A yadda ka ganna din nan. Haka wannan abokin nawa yake. Tsabi in ba ɗaya. Kwarai ko sabo. Ai shi yasa ma Allah ya haɗa mu da shi. A'a, baro ba fa Allah ya haɗa mu ba. Shaidan ya haɗa mu. To. Rikon mahaukaci sai sarki, dabara fa ba ta ɗaura kaya sai an haɗa da igiya. Baya da ku, mafarin tafiya. A haka? Ina siffan yadda ba, wallahi mijina ya fi ƙarfin. Allah kuwa? Allah kuwa. In zo da ke mu zo ne. To,
amma kai malam baka ganin ka tsufa ne. Rabar shan duka bari ba ta sabo kansar kura sai garin da babu awaki. Kutu mugun ice da kama ta kashe tsohuwa da haya baya da kura mafarin tafiya. Na ji ka tsaya tun talu mana jiran ki ga har ran baba ya ɓaci. Baba ya haƙuri ka sori. Kawai sai ki je kina yin shashancin ki tun ɗazu muna nan muna jiran ki bayan kin san muhimmancin appointment ɗin da ke gaban mu. Na sani sori. Idan kin ƙara ce min sori na rantse da sarkin da ke busan nan bashi. Idan ban zara wuka anan na yi miki balle ba Allah ya tsina. Baya da mafarin tafiya. Allah la ilaha illa ashe da ku ba komai ai kai mu kashe mana ai kai banza ne wallahi la ilaha illa kamfanin da ya shirya GG Production shirin Nuhu Abdullahi Gari da tsarawa Ibrahim Birniwa mataimakin mai shiryawa Alhaji Sheshi shirya Usman Mahazu ba za ka fito da shi ba ko sai inda yake umarni Malam Aminu Sera ya zama dole kai ne zaka bada kodar aiko duk mutumin da yake jira sai an cire koda ta an dasa masa sannan zai rayu to gara ma je a fara haɗa kabarinsa. Idan ka bari wannan mutumin ya mutu ni zan fede ka zan huda ka in ciro kodar duka guda biyu in gasa su wallahi wannan abin da nake faɗa sai yayi baya da kura mafarin tafiya. Yanzu da ka taimaka ka biyo ni da sauran ai da ka rage min aiki amma sai dai ka zauna ka dinga karawa sama hazo. Iya wallahi barira sai wa tabbatar ba shi. Wato ni ne ma zan ɗibo wanke in biyo ki da su. To wallahi barira ita duniyar da ke yi gani wallahi su jaki me shi kake wa inda a ce wannan yarinya ke rayya wallahi zan isa majanyi ma in goya ta. Amma ba ki ba wannan duniya ai me san ka shi kake mawa. To ni kenan ba na son ka? Cas gashi nan ma kin faɗa. Gashi nan kin faɗi saboda Allah da Annabi barira. So nawa zan ka mana harka arziki. Amma sai ki sa kafa ki hambare ta. To nawa? Gashi. Gashi nan. Shirin jigida. Chance. Ai duniya wai Allah shi. To ai bari ki wallahi bari ki ji. Wallahi duniya kogi ce ba ta da gwanin ninkaya wallahi. Sai wannan halin ya ƙetaras. Wallahi alhamdulillah wallahi. Wallahi godiya ɗaya muka yi ga Allah wallahi. Awo. Ai wallahi wanga sabon kontrola wallahi mutumin kirki na wallahi tunda Allah ya sa an buɗe bodar wallahi shinkafa muka ta tuɗowa cikin ƙasar ga wallahi inda duk kattin waye
suto 20 wallahi ina baka wato uku wallahi uku ka karba hannu wallahi awo to madalla wallahi madalla Hajiya Salma da Allah ba ka ruwa kafin mu take abinci a gaje nake wallahi a gaje nake haka dai labar aikin gabana na kai na kawo ma ruwa amma ko ka ji dadin Hajiya Salma wake dan Allah wa ga mummunan ɗabi'a wace zaki batta kullun na shigo gidan ga wallahi baki faɗa mu abu mai daɗi wanda raina ka kwantawa kai adda mummunan ɗabi'a amma ba ni ba wallahi ka sake ɓaci na ni ma ɓacin ka na kai ko da nake mata gare ka an hudi ma yar aikin gida ka ce ni na ɓace ki ba miji nake gare ki ba ko ku ce ba mata ta ba ya Salma kin kwaso wallahi in mun kaje lahira wallahi wala kiriyar in ritsa ki wallahi ba ki samu hanyar fita wallahi kin Salma Asiya Salmu ko ku ta ne Cakanya. Ni kake wa ruwa. Kamar wanda gida ne ya kama da ita. Batun abinci na gado na ban gan shi bisa tebur ba koko. Za ka sa na wannan. Yo to ɗan ɗan Asiya. Mashashara ya kama ta tana can kwana ta kai. Salmu koko ita Hasiya mashashara ta kama ta ke kina matata yasa baki yi min abinci. Koko saboda Allah. Hassan nan ka bada. Kin kusa tana ko zuwa fa saboda Allah kun bai. Yo dan ce ga Hassan nan ka bada. Hindi ba aka yi niyyar aikin ka ce? Ko hindi ba aka yi baiwa aka ka maka ita? Salmu bakin wallahi na sha hodi wanka magana ina hodi miki ina sake hodi miki wallahi mijinki nake amuranki nake yi ba daduro na mun kan yi ba koko kuma gidan ga gidana ne koko dan me ba za a yi abinci ba koko na ce ban yi to yanzu dai ke san Allah na tuba ko ba kuru ke dan samu ko kuda kudin nan kika samu kinka abin nan dan ne ka ji koko wallahi kana ɓaci na ramawa na kai ha Salmu wallahi ran da kinka je lahira wallahi kika tashi an ka same ki da laifin kina zagin mijinki wallahi nawa kiriyar sa wuta wallahi ba mai fidda ki wallahi ina faɗi miki magana wallahi kar ki ɗauka ƙaryata ki iya ba ki dinga wanke bakin ga wallahi kina furan alheri yo ba wankewa a to na ce ba wankewa ayyuke ko ku sake dan shaidar abu dan uwana ne mutum kawai bai shaidar dan uwansu ko hada kasu amana Allah ka ba mu labari ni ko amana Allah ka dai ka sha min kai illa da amana Allah ka nayi matanci kuma in tuna ba ni cin amana Alhaji ka ce kana ne kuna ba shi na abu shayi dai a da sahabi ashe kana tahowa to ka gana mun a yaro ya shi ka abinci amma Allah ha yanzu shi kidawa Allah don annabi zo mu ta yin to mana dan Allah ka bawa ga batun to yanzu kaman mu da girman mu a garin ga ce mu tai bi dan to mi ka kai da to ita yin wa ina ruwanta da yaro ko tsoho haka yau wallahi abun kunya na Allah kamata dai a ce a gaishe ni a gaini ina wurgatu wallahi abun kunya na wallahi bani bi da tu larura ita ka sa a jikin tu koko larura ma wallahi larura da kuɗi na a ce min larura yanzu in mun ka ce a kawo tuwo daga gida lokaci ne za a ɓaci mu jira ne mai a'a don Allah to mu wallahi ba ni zuwa mu ci don Allah don annabi ka zo mu tai to mu tai haba adangare oh adangare ma za ku fito fili ku gaya mana wannan kungiya kuje da kuke ya ishe mu gwara ku fito fili ku gaya mana wai ke da mu shiga ne ba ku shiga sun wani kungiya ku gaya mana ku faɗa ke kin gane ku da gaya mata ai ba
A dama haske muka gani. Ai abin na ku ne. Ba a gane. Ya bana. Kuma an daga. Na wuce. To, za mu ga. Me yasa ba ka zo haɗu? Wallahi mashin dina ta samu problem, ta lalace. Kuma da safe da na tashi ina wanki wayata ta fada rijiya. So ba ni da hanyar da zan iya sanar da ke, shi yasa kika je ni shiru. Me ya hana gyara mashin ɗin? Kai, garin ne sai a hankali gaskiya dai. Amma dai zan yi kokari in ga na gyara cikin wannan satin. Ka cire 5,000 kai gyaran mashin sai 15,000 ɗin ka siya waya da shi. Wani sai ba dan Allah tambaye ki. Tsakanin mace da namiji wa ya kamata ya rika hutawa? Amma dai ya kamata ka karɓa sai in yi maka wannan bayanin. Mace ce, rike. Tun na yi miki godiya dai har da san irin godiya da yi miki. Kuma dai ka san bana son godiya. Ba tafi. Kan yi godiya ki. Bye bye. Barka da hutawa. Barka da. Ya aka yi? Ba komai. Tun da nake da kai ban taɓa ganin irin wannan yanayin ba sai a cikin kwanakin nan. Me yake faruwa? Akwai abu guda ɗaya da nake so in faɗa miki. Shi kawai yar uwata. Dan uwana. Dan uwana. Yar uwata. Wataƙila wannan kalma guda ɗayan da kake so ka faɗa min ni ma ita nake so na faɗa maka. To amma tun da kai ka fara zuwa da ita, ina sauraron ka. Ina son ki. Kwantar da hankalinki yar uwata. Wannan maganar ta daɗe a cikin zuciyata, na rasa yadda zan yi fito faɗa miki saboda gudun rashin sanin amsar da za ta fito daga bakinki. Amma idan baki ji daɗin maganar baki ya haƙuri.
Nusaiba ƙaunarka take yi. Haka ne, kamar yadda na gani daga gare ta da kuma yadda na gani a aikace. Haka ne. To amma fa ya kamata tuniyar ce. Mata nake kiranta dai muku tambaran ni ba na hakuran sama da ku ba na hakuran mata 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 ne mata a dangare ku na ta zubar ku na harkar zubar gado duk wacce ta zama tana hakan ai ita ce mata kan gado. Ba za a bar ku ba mata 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 inda ku ban fada da kowa mata rayuwa kun ka haddasa mata kun ga kun ka haifu kowa ya rina mata karshen sa dora hannu a kan idan zama yayi kyau sai biyan bashi shan batun kari sai sabar kishi suka amanin raini ga cin alwashi su zo suna ta faɗan banza gane shi kullum kace na tanye idan ka bada kake ayo gyara
yi juyi mata kar ku yi zallan mata kar ku yi rayuwar zubar gado sam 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 mata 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 dan bari ta karasa. To ni bari in gaya maki wani abu da nake so. Na. Wallahi ni da ce gani anan arziki ne fito nema. Kai ka ji salo. To waye fito neman tsiya. Ni ba ban ce kai ba. To ka ga mu. Yinda kowa ki inda wannan yarinya take mana fedegre da ferere anan kan hanyar nan ko? Wallahi, Hajjin muke nan ba. Sai me? Salo. Salo kana da kai kuwa? Ni nake da kai. Gashi a kaina. Ai ba uwata bace, dole ne ka wani cinta. Ba uwarka bace ni. Ni ma ban da haifi dan Dauda ba, Allah ya min tsari. Yawwa. Kun ban man abincin sai ya kone ko Amada. Kuna tsaye kuna ta zuba saboda asara ba ta ku bace. Ki hakuri Hajiya. Ki hakuri. Wallahi Haja wallahi ba ruwa na salo ne wallahi. Barira. Barira. Ida jiki da Allah zo ki duba abincin nan. Kuna nan kun tsinke baki kuna ta zuba kamar an warware zaren rediyo da kawowa. Ni ma haka nace in salo ta tsaya tana ta abin nan saboda Allah da Annabi. Ye? Yo ai ni da ban ban haifi Dauda ba. Duk sakon ka na jira kuma goyi. Dan Allah Hajiya ai hakuri ba terere nake so ba. Kuma goyi dai. Ina man shadin nan da aka kawo. Duk abincin ya kama. Ya kama ko? To ni dai wallahi tallahi in salo ce wallahi ni ba ni ba ruwa na. To, amma masu aikin nan. Ina Sai ki zaki ci gaba da aikin ki. Wace ce? Inda mu ba mun zuwa makarantar da kike ba, mu ba muna so muka tsaya muna aiki. Kin dawo? Sai ki zo ki da abin yau ya kika dade haka. Ado. Ya hakuri Hajiya wallahi mun tsaya yin hadda ne. To kin gani da Amada ya kama naki aikin ki zo ki sauri ki da jiki dan. Barin ajiye ku. Musulma ta tuni. Kwarai. Ba ku kowa tsoron Allah kika yi ba. Wallahi. Karatu a imani a zuciyarki ba a hijabi ba so ki aikin. A yi mana saboda Allah da Annabi ba ta fi tsoron Allah. Karatun nan mafi mara sai mu yi ki cas. Kwarai wani ce shaida. Ai ni wata alwala da naga kin ɗebo ta Amada sabon yayi. Daga shafar kai kika fara kika dire da shafar kafa. A yar faki ce wannan Hajiya. Yar faki ce. A da kin gani. Sinaye kom. Hajiya. Salmu? Hala baki gane ni bane ko? Na gane ki mana. Ba Hajiya ta ba. Ita ta. Au, ni sauri na kai. Na tai ga abin da ya sha min kai. Ban tsayuwa. To yayi. Arzuka na ciki. Sai da in jira shiga ki ko? Salmu? Zubaye shi. Ni ta fa asirkaki. Kika ji iya ɗan nema? Ni ta surukaki. Amma ki rasa abin da zaki faɗi min. Sai wanga baki mara daɗi. Hai direba! Direba kai! Ina ka shiga? Taho kai! Direba? Wagga ɗiya ba ɗiyar arziki ta ba. Na zanki zuwa wurin ga ta ganni
amma ta rihi gambun mota ta zura ta tahi. Allah shi kyauta. ‘Yan mata Adon Gari, ya dai, na hango ta ‘yar karciya ne, wacce ba ragi ba a yin kwantai, shi ce bari zo in same ki. Wallahi kin yi fa, wani alhaji ne ya ce ya bani tage a cewa irin ki zai bada 100, shi ce bari zo in miki magana. Ya. Ai ban gane nufin ka ba. Hawa ‘yar gari, da suke baki gane abin da nake nufi ba, wallahi ki goda Allah, wasu wallahi bin mu suke yi, dan me musu kawalcin nan muna gudu. Ke ku haka kawai fa ba ke min magana ba na ce kawai naga kin yi nace bara miki magana ke dai ki goda Allah wallahi arziki ne ke bin ki ba ke ke bin sa ba. Amma dai an yi watsatsan tsoho da baka da aikin ne su safaran mata ka kai ma watsatsuyen iska irin lo ranka da haduwanka da ubangiji ki sa min jaye wallahi ki sa min jaye dadin abin da Allah bai da uwa bai da dakun bai da jika balanta ne ki ce a'a ku kuna da garanti a can Allah ina yi kom ina muka yi birki in kira shi ku wuce in kuma kina son ƙari ne ki magana sai a miki ƙari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za a baki sai a kira shi yanzu to bari ka ji ni ba irin lalatattun ƴan matan da suke tallan kansu bane wallahi kai asara duniya da lahira sina yi kom wai kaji oh ai wallahi muna gane irin ba wani na dai ga gidan ki shiga da kanki zaki dawo wallahi Musaiba, me haka kuma za ki dawo min nan wurin da kuka? Me ya faru? Wani ɗan iskan ɗan Dauda na haɗu da shi a can wurin. Wai zai ɗauke ni ya dinga kai ma maza suna bani kuɗi. Ban sani ba ko ya ga na yi kama da masu zaman kansu ne. Wallahi sai na gaya wa malam ya fi mun haƙƙi. A, ya haƙuri. Kar ki faɗa wa malam abin da zai ɓata masa rai. Duk da bana wurin na tabbatar da kin maida masa da martanin da nan gaba ba zai ƙara tunkara ki da irin wannan banzan magana ba. Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki dan Allah ki share hawayenki. Sanin kanki ne ba na son in ga hawaye na zuba daga idanki ko da na farin ciki ne. Na gode ɗan uwana. Ina ji daɗi yadda kake cire min fushi da damuwa a lokaci ɗaya. Arzuka? Ko ka je gidan ga cikin gidan ka kuma ki zo ki zauna gurin ga. Arzuka. Ni ni ga ishara da idona. Domin wagaɗiya da kake ganin ta Salmu ba diyar arziki ta ba. Da muka zaka ta hito ta tura gambun gida. Ta zo ne mata magana. Tabban zadin ta kama hanyar ta tahiyarta. Wallahi Salma ba ta Allah ta ba. A wallahi ba ƙaramin ni zan ga miki ga wallahi ina. Kullum wallahi ta ɗaya duniya kullum yarinya ma sha Allah ga ta nan ta zaka. Salma yanzu Salma dan Allah mai amfanin ki da kika ya sar da ina gurin ga ki tayi wani waje. Uban wa ba ki izini ki tayi wani waje. Ni nan ba ki izini ki je wani waje. Yo gaban zaka ganta. Na ce gaban zaka ganta. Ina ba.